Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wasu daɗaɗɗen applications guda biyu wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da wayar Android ya mallaki waɗannan applications din, musamman ma na biyu. A dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga bayanin waɗannan application din a takaice. Kamar yadda aka sani, yayin da ka zo danna wayarka ta Android kana danna ta ne da hannu guda biyu. A wasu lokutan zaka ga wani abu ya samu hannunka guda ɗaya, ko yankewa, ko kuma in mace ce an mata lalle, ko wani abu makamancin haka wanda da kake da bukatar zaka danna wayarka da hannu guda ɗaya. Dan haka wannan application din zai baka dama ka yi wasu abubuwa a cikin wayarka da hannu guda ɗaya, wanda na tabbatar da zai burge ku. Da haka mu shiga cikin wannan application din dan ganin yaya abun yake, kada in tsawaita bayani. Yan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon mu ga dangane, idan kana son ka dauko waɗannan application din, ga link din su nan a sama zaka ga blue, ko kuma ka zo comment na farko ka danna shi kamar haka. Da zaran ka danna link na farko, ko kuma da ce wannan abun na farko da zaka ga blue kawai kana dannawa, kai tsaye zai kai ka wani shafi wanda ake bayanin waɗannan application din a takaice. Idan kai kasa zaka ga wani waje inda aka rubuta dandanan, kana dannawa zaka soke waɗannan application din akan wayarka. Bayan ka soke wannan application din a wayarka, zaka danna shi kamar haka. Wannan application din yana da matukar sauki, domin cikin dannawa hudu wannan application din zai saita kansa komai da komai. Zai saka maka start tutorial idan kana son ka dan koyi wasu abubuwa a wannan application din, zaka danna. Don haka mu kawai zamu danna wannan kibiyar gata nan a ƙasa in kuka ganta, kawai kana dannawa kamar haka. Zaka sake danna ta kamar haka, nan ma zaka sake danna kamar haka, nan ma ka danna kamar haka, sai ka danna wato nan enable accessibility. Zaka zo kan wayarka, ta iya yiwuwa wayarka za ta nuna maka wani abun daban, kawai zaka je daidai kan application din, wato ainihin ka bude shi kamar haka. Kun ga yana off a nan wajen, na bude shi kamar haka. Idan wayarka bata nuna maka ba, normal ne. Zaka ga wani waje da aka rubuta alamar good, kawai kana dannawa kamar haka. Wannan application din ya saita akan wayarka. Idan kana so ka tsere shi ya daina aiki, ga wani waje inda aka rubuta stop app, zaka iya dannawa. A haka da muka danna alamar good, wannan application din ya fara aiki. Kai tsaye na san idan ka danna zaka ce to yana ina, ta yaya zan danna shi? Idan ka zo daga gefe nan wajen, kun ga inda hannu na yake nan gefen, kana dan jan shi kamar haka, zaka ga wannan alamar ta fito. To in wannan alamar ta fito, zaka ga wani abu a sama haka, zaka iya dinga jan sa kamar haka. Duk inda kake so ka danna, kawai zaka dinga danna shi kamar haka. Misali tunda daga ƙasa nan wannan abun yake fitowa, kawai ina jawo shi kamar haka, za ku ga ya fito. Idan ina son na shiga Facebook misali kamar haka, kawai zan danna. Idan ina son na yi back, kun ga alama nan duk dai tana fitowa. Idan ina son na sake ja shi haka, kawai zan danna wajen back din nan kamar haka. In ina so na sake yin back, kawai zan danna shi kamar haka. Duk abin da kake so wannan abun zai yi maka. Misali kun ga kamar haka. Haka ma idan WhatsApp kake so ka shiga, misali duk chatting din da kake son ka danna, ko kana son ka ga story, misali idan kana so ma ka ga profile ɗinka, zaka iya dannawa kamar haka. Duk dai abin da kake da bukata, ta iya yiwuwa kai kana da bukatar yin wani abun da shi wanda ni ban san shi ba, zaka iya dannawa kai da wannan application din. A kwanakin baya mun zo da wani application na translation wanda ya matukar burge mu, sai dai wannan lokacin mun zo da wanda ya fi wancan. Babban aikin wannan, ko kuma na ce a inda zai taimaka wannan, wani lokacin zaka ga kana cike form din wani abu, ko kuma wani abu makamancin haka, to zaka ga da wani yare kake cike irin wannan abubuwan. Ta iya yiwuwa wani abun baka fahimta ba, ko kuma kana so ka gane wani abun. A dan haka wannan application din zai baka dama a dannawa daya zai fassara maka dukkan sikirin din wayarka tun daga farko har karshe, daga wannan yaren zuwa wani yare. Dan haka wannan application din zai fassara maka dukkan sikirin din wayarka daga kowane yare zuwa wani yare. Dangane yadda ake amfani da wannan application din, application din mu na biyu shi ma yana da matukar sauki. Gashi nan kamar haka, idan ka danna shi, fuska ta farko da zai kawo maka wannan fuska ce. Wannan application din yana da matukar kyau, yana da matukar muhimmanci. Idan ka zo nan, gashi nan yana nuna maka tutorial, duk abin da zaka iya yi. Misali zaka iya jan rubutun ka ya fassara maka, zaka iya dannawa ya fassara maka sirrin ɗinka duka. Misali mu ba ma son me haka. Abu na farko da zai kawo maka English. Kun ga a haka ba zai yi ba, turanci zuwa turanci. English, misali mu dauki English zuwa wani yaren daban, misali Arabic ne, ko kuma yaren Bengali. Misali mu dauki Hausa, in muka yi kasa kun ga yaren Hausa. Muna son duk inda turanci yake ya fassara mana shi zuwa ga yaren Hausa. Ku duba nan yana off, misali in ka danna shi zai koma on. Daga baya sai ka zo ka ce okay, sai ka zo ka ce start now. Kana danna start now, za ku ga wata alama ga ta nan a tsakiya, kun ganta, za ku ga wata alama tana bin screen ɗinka duk inda. Kawai za ka shiga ka dinga yin al'amuranka, wannan alamar ba za ta ɓace ba, tana nan tana bin screen ɗinka. Misali sai na shiga Facebook, ina shiga Facebook sai na ga wani turanci a nan wajen, ban gane shi ba, ina so na fassara shi. Kawai ina zuwa zan danna wannan application ɗin kamar haka. Ina danna ku kalli duk wani wuri da aka yi rubutun turanci, sai da ya fassara shi zuwa ga yaren Hausa. Misali na gama karanta WhatsApp, kawai zan tafi na yi sama misali, ko kuma na yi ƙasa na ci gaba da tafiya ta kamar haka. Ina sake ganin wani inda aka rubuta
da Arabic zan iya zuwa in sanja shi zuwa daga English ko kuma daga Arabic zuwa Hausa ko daga wani yare ne. Idan na sake ganin wani turancin ma kawai ina zuwa zan yi haka misali kamar haka kawai in danna shi, ina dannawa misali kai tsaye zai fassara mun duk abin da nake da bukata. Wannan application din yana da matukar kyau, ya kamata a dauko shi. Duka a nan bidiyon namu zai aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa like, daga misali kai mana share zuwa groups domin yan uwanka su gani su amfana. Mun gode.